wace diyaran ungon ma kana neman mutum ma wanda zaka aika rafi a iboma ruwa amma ce babu ko daya ha ba neman su kake ba da ka gansu Allah jefo wallahi kowane ne sai ya iboma ruwan nan ko da bala'i wallahi ha haka ake rayuwa kai a to kawai shikenan a ban magana kawai iboma ruwa rafi sai rafi kawai iboma a tunda ka tura bokita ai sai ka iboma ruwa rafi kawai amma gaskiya ba ka je bane ka duba rayuwa kai Allah inda ina auren kawai ne da yanzu ina da ukun wancan yara amma ka duba wa ina yake shi bai ce man ba zai je ba Allah ya hore mu mai auren nan haba haka ake rayuwa ma rin jira shi kai da ya bangar ruwa ba me faru ne kai me faru wani jarrafi da ɗebo ruwa kawai sai jin mari nake yi jin mari ka ga wanda ya mare ka wallahi ban ga kowa ba kawai mari nake ji zauna kawai bari in je zan ga ta za a yi ta bakar tafiya tafiya mabudin ilimi ake faɗa bacin hasara da jin zafi shi ma wancan alhajin dan babar sam wai mun je sai ya bari mun fara cika kayan mu sannan zai ce mutane ba a wanke a kofar gidan shi to ruwan ma ruwa shi ake yi nan kuma na aiko a yaban mai ruwa a rafin ya ce ma an mare shi to ni barin zo ya bar ruwan ga uban da zai mare ni kuma sai ma na wanka ma zan yi ma a rafin ba ha ni kowane ne ni ya zo ya uwar da zai ba ma a wankin an fasa ha haka ake rayuwa ma to mu Allah da mu da gima ma mun neme ta da kudin mu bare ma yanzu an neme mu an alko yaro wai a mare shi mari ba wallahi yau kowa ya mare shi sai na rama mai mare kana Allah da girma yake yau za a san an tabo goje wallahi haka ake rayuwa duniya ma ha haka ake wai na lura lajira nan ko dai kuskure na ne na gane ji nake ƙarar ruwan tana fitowa da biyu ne kuma ban gane abin yake ba amma yawa ko ne da mun kai dan bakar kunya shi ya ba ta kare shi da Allah kai hakuri da wala